zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Sannu wanzanne sarki wanda bai da iyaka, masanin duk abin da bai kusanto ba hakika, duk abin da ka zartar ba wanda zai tuhume ka, yasa da kusanto ka rabu sai na bi ka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Kai salati Allah ga annabin ƙasaita, ma'ana na jabullahi ta kamar annabta, bibita wani jannati da haka fifita, sadauki abban batuli dole in gaishe ka. Auliya kullum ina so biyo tafiyar ku, na ji labarin yadda rabbuna ya yi muku, yawata ne har ina da baku da shau, a gaida kai alkaulahi shehu nai nazarin ka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Zana je gaishe da sidi ko za ku raka ni, tafiyar ta wanda zai yi yanzu sai ku biyo ni, tun da jikan ɗan amina ne zan yi bayani, an karaɓu da shi babu wanda zai cuce ka. Ma'ana Alhaji Sharif Rabi'u Usmanu, shugaban shu'ara'ul Islam na ƙasa sannu, ina wani bayan ka yasi domin amfanu, a karabin nasi ɗiyanka ne yake gaida ka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Rabbuna kare ni dan shugaban kyawawa, dan mutuncin alin gidanka in ta tsayawa, hidimar baitoci gare su in ta biyawa, assalamu alaika dan aminatu labbaika. Salamu alaika ubangidan mu mun gaishe ka, salamu alaika rasulu ga mu mun zo gabanka, da yan wasu baitoci da mu burge duk ahalinka, akan kuwa za a yi alfarmar tsarkin bakinka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Ni zan wuce in gaida shugabana Mamudu da baitukan ladabi Muhammadu Hamadu, soyayya ta gare kare mai gida na Asadu, na ga sayyiduna Abubakar ma ya bi ka. Zuciya in babu san ma'aiki ban koce, zuciyar da take san wannan ka ta lalace, na shiga uku wallahi dan kwata kaskanci, ina kake ne babba'ul asira da inganka. Zuciya ta yi nazari ta samu wanda take so, gana annabi na taho ina kuma gaida ka. Zuciya ita ke sa mutum ya kuma lalace, na sashi ya aikata sharri ya yi tabarin zance, idan ta so yanzu sai ta saka ka so suci, kai ta aikata sabo ka kasa yin aikinka. zuciyarsa tsabce a takaice, gaya maka zuciyarsa mai kyan hali ce,
ina ma ni a ce ta so ni na san dai dace duk kuran annabi ni idan ina kishin ka zuciya ta yi nazari ta samu wanda take son ka na annabi na taho ina kuma gaida ka mai cikar girma fasihu ikon Allah ne rubushin ka nake bukata na zo a tsugunne ko in ganka kan ma'aiki cikar buri ne aminci da yarda da tsira suna a gurinka da kai na fake dan amina rainan su halima burina ne a ce yabo na ta tsatsara ma mumiddin kau da farin gani ina ma cutar sanka tana karuwa ka so ganka zuciya ta yi nazari ta samu wanda take son ka na annabi na taho ina kuma gaida ka ma'aikin Allah wallahi ne ka burge ni komai naka yana da kyau ni fa ka fa zuwa ni ina ma ni a ce na zo lokacin ka abini don koma dan aiken gidanka na zo gunka ni kom yanzu tuni na shagarta na koma yabanka duk na gane yaban wannan ka bai yi ba sai naka kai aka bace to duka ka ce ta al'ummarka ranar da za a sha wuya kai kana inuwar ka zuciya ta yi nazari ta samu wanda take son ka na annabi na taho ina kuma gaida ka ku duba ku ga yan uwa irinsa abubakarin salman al-farisi da umar ku ji zahirin da suka ba annabi rayuwarsu da umar idan ta masa sayyidul kauni sun yi yabanka dan ya ma'aiki na shugaba ina kuma ya gaida ka annabin da shi dai bai fargaba ina kuma ne gaida ba ka ba ka da sirri in na ci gaba ina kuma dan gaida ranka ka ni kyauta ya mahadar riba ina kuma ba da gaida gaban ka ka hawaye na zuba ina kuma sai gaida kan ka fatimu mai kake ta fargaba ina kuma ba gaida ta ka gaba na ni ne na haja gaba ina kuma ko me gaida ka kake so faɗi su ba fargaba ina kuma zan gaida ba ka ka shi domin ban san babu ba ina kuma ni gaida kuma zama ka da kai shi ne ci gaba ina kuma ba gaida da ka kali na baya mujin da ba ina kuma gaida ka zuciya ta yi nazari ta samu wanda take son ka na annabi na taho ina kuma gaida ka ni nan zan barki masoya ina ban kwana ni ne na ku sharif fatiho ya ga shugabana wato siri sharif rabiu digan manzona wannan dai da yake yaban ka kullum magadana ni ne na ku dan kungiyar samarin shuara'u masu biki a gurin sa annabin ku shafi'u hidimar annabi suke yi da kuma shurafa'u jikokin annabi dole ne ke san barka alhamdulillah kun saurari yabo ne daga bakin almajirinku alhaji sharif fatihu rabi usman baba radiyallahu ta'ala anhu domin karin bayani ku buga nambar waya 080 30 74 46 44 assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh